Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan video zamu yi wa ƴan uwa bayani ne akan yadda zamu cire kyautar ta dala miliyan 1 na Mobox NFT da aka raba mana a Binance, mu kuma ƙara samun wata kyautar ta dala miliyan 500 na Mobox NFT insha Allah. Idan ƴan uwa da suke bibiyar mu basu manta ba, a watan December na shekarar 2021 da ya gabata kimanin watanni hudu kenan muka kawo wa ƴan uwa video a cikin wannan channel ta mai albarka na shi wannan NFT giveaway da aka yi na dala miliyan 1 na Mobox NFT a Binance, wanda muka yi wa ƴan uwa cikakken bayani akan yadda za su yi participating a wannan tsari, wanda da yawa ƴan uwa sun yi participating, mun nuna musu dukkanin hanyoyin da za su bi suka kuma yi wannan participating a wannan NFT din. To a ranar Talata da ta gabata, ranar Litinin 4 ga watan 4 na shekarar 2022 dinnan, Mobox sun fitar da sanarwa, inda a cikin wannan sanarwar tasu suke faɗan cewa the time has come, kuma suka ambaci cewa wannan withdrawal zai fara a ranar Talata 5 ga watan 4 na wannan shekara ta 2022, inda kuma tana an fara ciccire shi wannan NFT daga Binance. Sun kuma yi bayanin hanyoyin da za a cire wannan NFT a kuma sayar da shi a samu alkhairi, kuma suka zo da wani sabon tsari. Shi dai wannan NFT da suka raba a cikin ita wannan Binance, wanda Mobox suka raba, NFT ne da zai baka damammaki waɗanda suke masu dimbin yawa. Waɗannan damammaki sun hada da zai zama zaka iya participating a more profession, more social da momo home a ita wannan duniya ta momo bus, wanda zamu yi wa ƴan uwa video a cikin wannan channel tamu mai albarka na yanda ake gudanar da duka waɗannan abubuwa a cikin ita wannan duniya, a kuma samu alkhairi mai dimbin yawa wanda take duniya ce ta yanar gizo-gizo. Shi dai wannan NFT kamar yanda muka ambata zai bawa ƴan uwa damammaki ne masu yawa. Rike shi yana da matukar amfani domin zai zama visual representation ne na mutum a ita wannan duniya ta Mobox, wanda a cikin ita wannan duniya ta Mobox mutum zai iya duk abin da yake so, zai iya zuwa yayi shopping, zai iya playing games a biya shi, a bashi reward, zai iya yin duk wasu abubuwa da yake so a cikin rayuwar shi wanda suka dace da rayuwar shi. Saboda haka NFT ne da yake da matukar muhimmanci. Kuma kamar yanda na faɗa, riba din bata tsaya a iya nan ba. Shi wannan NFT din yanzu haka zaka iya amfani da shi wurin participating a sabon giveaway da Mobox suka zo da shi, inda suka yi partnership da wata kasuwa ta NFT da ake cewa gala.io, wanda za su yi giveaway na $500 million. Wannan gasa ta fara daga ranar Talata 5 ga watan April da muke ciki zuwa ranar 13 ga wannan wata na April, tsawon sati guda kenan za ta dauka ana gudanar da ita wannan gasa, wanda mutum zai yi collecting wannan NFT nashi ya kai shi cikin gala.io ya yi listing. Idan ya yi listing din shi instead of ya sayar a Binance, idan ya kai shi cikin ita wannan gala.io, to kamar yayi participating ne a shi wannan giveaway, wanda zai kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan kyauta ta NFT na kimanin dala miliyan 500 insha Allah. Saboda haka a gurguje yanzu za mu kai ƴan uwa zuwa cikin Binance tamu, mu kuma nuna musu yanda za su iya zuwa su duba shi wannan NFT da suka samu. Shi dai wannan NFT da zaran ka shigo cikin Binance taka, idan ka shigo Binance home account naka zaka same shi kamar haka. Saboda haka zaka ziyarci wannan guri da aka samu. Saboda haka kana clicking wurin wannan mo zaka ga dukkanin waɗannan abubuwa sun fito. Ga su nan, idan ka danyi jashi zaka ga a wurin trade zaka samu Binance NFT. Saboda haka idan ka yi clicking wurin Binance NFT, da zaran ka shiga cikin Binance NFT, ya bude maka, yana loading, yana da dan nauyi pagin. Saboda haka idan ya bude maka, direct zaka tafi zuwa ga account ɗinka. Zaka ga alamun account ɗinka, idan ka yi clicking kan wannan account ɗin zaka ga user center. Saboda haka sai ka yi visiting user center na account naka, kana shiga wannan user center ɗin zaka ga ni a nan wurin na riga da na yi setting abubuwa, kana zuwa a wannan NFT asset ɗin naka zaka ga wannan NFT da aka baka. Ga NFT ɗin da aka bani wanda shine zai zama visual representative nawa a ita wannan duniya ta Mobox, wanda a yanzu ina iya ɗaga shi in sayar a maƙudan kuɗaɗe kamar yanda ƴan uwa suke ta ɗagawa suke sayarwa. Kowa ya danganta, ni dai gashi na samu representative daidai da ni, domin kuwa gashi nan ya hujjat ne ni, ina sa ran zuwa haji da yardar Allah kana nan da haƙurin maka. Sannan ga tambari na Bitcoin wanda yake sarka ce ta Bitcoin, tabbas wannan tambari ya burge ni kuma zai burge dukkanin wanda yake dan crypto ni. Kamar haka ne wannan NFT naka zai ja hankalin investors su kuma saya. Na ji dadin background na wannan NFT nawa, yanda ya kasance ire-iren waɗannan abubuwan ke ƙara encouraging ɗinka ka sanya ma NFT ɗinka farashi mai dimbin yawa ka saida shi, wanda ni yanzu wannan zan iya ganin shi a kasuwa in saya. To kuma dan menene zan sayar bayan zai bani amfani mai dimbin yawa? Idan kana da ra'ayin sayarwa zaka iya sayarwa ko a ita wannan kasuwa, ko kuma ka bi waccan hanya wadda zaka iya samun kyauta wadda zamu yi bayani a cikin bidiyo ɗin mu insha Allah. A yanzu idan kai clicking shi wannan NFT, kai clicking kan shi zaka ga wurin more details inda zaka ga ƙarin bayani akai, da kuma list yanda zaka yi listing shi wannan NFT din. Ana iya ka je kai listing din shi a cikin wannan kasuwa kamar yanda nayi mana bayani. Idan kai clicking zaka ga gashi zaka shiga wurin sell ko kuma highest bid, wato zaka iya selling din shi da piece price. Kai set a piece price cewa kana so ka sayar da shi a 2 BNB ne, misali nan gurin BNB ne. Idan a BNB kake so ka sayar zaka bar BNB, idan a BUSD ne, idan a Ethereum, duk abin da kake so ka sayar da shi. Misali yanzu in a BNB ne zan sayar da shi akan 2 BNB, to saboda haka gashi nan ya hau. Idan kuma a BUSD ne zaka iya sawa kana so ka sayar da shi maybe misali a $20,000, saboda haka zaka sa $20,000 BUSD, saboda haka zaka sayar da shi akan wannan farashi. Akwai wannan irin farashi
zaka iya sayarwa ya danganta da yanda NFT din naka zai ji hankali wanda aka baka. Saboda haka idan ka saita wadannan abubuwan akwai highest bit da zaka iya saitawa shi ma minimum bit din da kake so da kuma actual bit din da kake so ka sayar. Wato shi wannan bit din zaka saita price ne wanda za a zo a kitai. Misali kai zaka iya sawa cewa kana so ka sayar da shi ne akan dala 500. Saboda haka da kake so ka sayar da shi akan dala 500 actual bit din da kake so ka sayar sai wani yazo ya saye shi akan wannan dala 500 din zaka saka tsawon kwanaki da kake so ka sayar da wannan abun ga inda zaka setting wannan date din saboda haka idan har wannan kwanakin ba su cika ba wani yazo ya saya dala 500 sai wani yazo ya saya dala 600 sai wani yazo ya saya dala 1000 sai wani yazo ya saya dala 10000 wannan dala 10000 wannan highest bit din da ka saka saboda haka shine using wannan highest bit din shi za a sayarwa wanda yafi saya da daraja shi za a sayarwa to amma idan dai har babu wanda ya saya wani adadi da ka saka na wannan actual bit din da kake so minimum bit amin wanda dole sai ya kai wannan adadin wannan minimum bit din in dai bai kai wannan minimum bit din ba to ba za a taba siya ba saboda haka sai ka wannan minimum bit din wannan na dan yi mistake dala 500 ina anan zaka sa ta misali to in dai bai kai dala 500 ba to ba za a taba sallama kowa ba a sayar maka saboda haka zaka zo ka kara setting ka kuma sayar da shi ba ma ba wa ƴan uwa shawara da sayar saboda amfanin da wannan NFT yake da shi da kuma dimbin alkhairin da za a samu kamar yanda na faɗa akwai tsari da suka zo da shi wanda ne mana bayani wanda yanzu haka zamu iya participating kuma mu samu alkhairi idan muka je muka yi listing wannan NFT namu a ita wannan gala.io kafin ka je kai listing wannan NFT naka a gala.io kana da buƙatar kai downloading application na ita wannan Mobox wanda shi wannan application yana dauke da wallet wanda a cikin ta ne ita wannan wallet din zaka yi importing na shi wannan zaka yi importing wallet ka kuma sanya NFT a saboda haka dan kada wannan video yayi tsayi insha Allah zamu yi wa ƴan uwa cikakken bayani a bidiyon mu na gaba yanda zamu yi participating a shi wannan sabon giveaway da wannan NFT da muka samu mu kasance daga cikin waɗanda za su iya samun wannan kyauta ta Mobox NFT na dala miliyan 500 insha Allah.